A shirye-shiryen gasan ƙwallon ƙafa na duniya ƙungiyar wasan Super Eagle da ke bugawa Nigeria wasa sun kammala atisaye a babban birnin tarayya Abuja. Bayan kammala atisayen sun bar gida Nigeria zuwa ƙasar Ghana domin buga wasa da ƙasar Ghana. Ƙungiyar Super Eagle sun gudanar da atisaye na tsawon lokaci domin tunkaran gasan ƙwallon ƙafa na duniya da za su fafata da ƙasashe da dama. A gasar a kasar Ghana Super Eagle za su buga wasa da Ghana a gobe Juma'a. Tawagar ƴan wasan Najeriya na da ƙwararrun ƴan wasa irin su Ahmad Musa, Victor Osemi, Chiku Ize, Sadiq Umar Igalo da sauran ƴan wasa da suka fito daga inda suke bugawa wasa da dama. Wannan karon masana harkokin ƙwallon ƙafa na ganin cewa ƴan wasan Super Eagle za su taka rawar gani a gasar ƙwallon ƙafan duniya. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Yakubu Lalle daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.